Niambie Yesu na kutoka. Ayine bosi yo media simkasha nomba na. Ndio, ndio la jana kama hanya. Sawa sawa. Haina. Kwale ya gbe karatu ma jana upon na woni ayazu won akula pa ma ka ku do ma the pon na woni bona ka be ja por shama abi ja be je mu be shama nyiri ande ka so yi no ka tanga ta ma ko za na sumo ko tin wo ga ka na ja du kuba kama ti chowo ku so kana ja du kuba kama ti chowo so ma ka ja du kuba ajo kwale Sultata na telefoni. Abwai nyam. Kenji kwanza kukazara. Jamu kuzima. Asala la mtinda. Kenji kwanza kamali na tizira kadajamba mala. Bintu kwanza mwendo mala tata. Ata mana dadi la perla jodi mata tizaka. Mola perla tumatamana. Na zoma. Bekara kami pa kwa wanda yana urai manan zuma mutum ko tsira tana manan mutum abazuwa kamana baitira bin wanda ya shama da bin nan makatu ko na ta mi to kan shi to mai pluka da publika to da so many years Turshani kushima, la zurima, kanda zuratar ko zarma. Wanda yana yin tsori. Kada lawa gulan nufi. An bar rufu ɗaya. An laga rufu ɗaya. Jala? Na rufu ɗaya kan yi amai da kwa. Abuwa na ban yi rufu ɗaya. Kuma ta za ta yi. Mbubuwar yaran manjaro Jafar. Aba manjaro. Subhanallah. Zima. Eshi mzira. Na. Ma venha, ma me nampa.